to yanzu wannan hali da muke ciki duk gashi inda muna bayani kowa ya riga ya sani. Menene mafita? Idan aka dace ga halin da ake ciki, to meye mafita? Tattara hannu za mu yi mu zauna, ko kuwa za mu sa rai ne waɗanda ake ce mu shugabanninmu macutanmu su cece mu? Domin su ne suke shugabannin, wannan makiran ne ke su suke zaɓowa. Ko ina sai sun laluba sun samo rubabbe yana wari, sai sun bincika ma asali sun ga cewa yana da uba, a ce yana da uba, ce wannan ba bukatar shi, shege muke ne. A ce ga wani ɗan kwararo nan ba san ubansa ba, ce wannan zai fi shege mai da dukkan ma'anan shegantaka. In kuma aka ce yana da uba, kai ɗan dangi ne kuwa, amma a ce ya yake, a ce amma ai mugu ne, yana da karanci, to ina shi muke so. Ko dai in ka ji mutum ko dai bai haifu ba, ko kuma in ya haifu ba karamin mugu ba ne, to shi ne su suke zaɓo mana. Su ne ba kawai gwamnoni ko ministoci ko shugaban ƙasa ko wata mataimakoki ko ba, hatta da sarakunan gargajiya su suke zaɓo mana. To wa'annan su ne ainihin za mu saurara mu jira su gyara mana, kamar wanda ta je sun kai complain kai ne ainihin kuna yaƙi ga enemy can ga kuna, sai kana ku da kuke kwamawa, sai kuka tattara matsalolin kuka je wajen kwamandan makiya kuka ce gaskiya muna fama da matsala, ba mu da isasshen ruwan sha, ba mu da makamai. To shi ne shi kuke yaƙa, wai kuma shi ne zai taimaka muku don ku yaƙe shi ko sai ce za a ga abin da za a yi. Kwanan nan za ku sami wadatar ruwa isasshe da abinci, za mu ga abin da ko ba ka bane. Ai shi ke shi tsafa ai da mai ya gama yanzu zai mutsutsuka kwai da ransa yake so, don da an kai ma babban maki an ce shi ne ake neman solution wajensa. Mu fa arewa waye samu a matsala din, so mun je an ce kuma a warware mana matsalolin muna fama da su. Yanzu mafita ga al'ummar musulmi, kamar yadda ce, kamar ta wani ya ishara kan cewa to zaɓi ne tsakanin abu biyu, za ka koma ga addinin ka ne, ko ko waɗannan macutan ne za ka koma gare su ka ce su cice ka. Ni dai ko a tatsuniya ban taɓa jin an yi tatsuniya an ce gata nan ku wata rana ne dai aka yi wani sarki a wani gari macuci yana ta tursasa ma al'umma, suna ta wayo Allah, yana ɓace gonakin mutane da shanunsu da dukiyoyinsu, ya fa cikin talauci ga wahaloli ga yunwa ga cututtuka, suna ta wayo. Kawai wata rana kawai shi wannan sarki azzalumi sai kawai waliyau sai ya zama wali, sai kawai sai ya cece su daga cutar da yake musu kurungus. Wa ya taɓa jin wannan tatsuniyar? Ana ce wannan mutum tatsuniyar ba a taɓa yin haka nan ba. Dole ne mai sakamakon mummuna waje za sayi'atun misla, tun da ya munana sai an gaya ne ƙarshensa. Dole kuma ainihin mafita nan ya fito daga wani muhalli na inda kuma nan taimakonsu aka yi ba cutansu ba, shi ne zai kawar da wannan. Kuma muna da wannan asirin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan manzon ya zawo sa mutane suna taka tsandauri, kamar yadda yarsa ta bayani cewa kun kasance a halin da kuna taka tsandauri, kuna shan gurbataccen ruwa, da ubana kuka canzu. To wannan manzon sai da har aka yi masa laƙabi da Muhammadu al-Amin saboda riƙon amanansa. Ba su taɓa samun inda za su iya cewa su ce wannan ya cuci wani ba, ta hanyar shi aka samu mafita. Haka yanzu ya rage maka ainihin ka duba ina za a nufa. Ko da suke kawar da ido dangane da sha'anin addini, sun san addini sare, sun san kuma yana ɗagowa da kamar taɓa da abin da suke nan bayana addini ya ɗagowa, yana ɗagowa ne, suna kuma gani. Wayansu abin sai su kaman ba su gan shi ba, shi yasa suka ta kokarin ta yadda za su yi masu addini na sosai a far masu.
a far musu ta wata hanya ba kai tsaye ba, a bi ta wata hanya a far musu, amma kuma suna lura sosai da yadda addini yake daɗe shiga cikin zukatan mutane, yake da ɗagowa. To kar in cika ku da dogon surutu, ni dan comment ne da godiya za mu yi ga Hajiya Bilkisu. Nan gaba insha Allah za mu shirya wani taro ne sai a baki dama ki da Ingilishi, na san da Ingilishi zai fi daɗi.